Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na girke-girke. Shiri ne da zai rinƙa kawo muku girkunan zamani na gargajiya har ma da na ƙasashen ƙetare. A cikin wannan tasha tamu mai albarka, daular nishaɗi, wanda ni Zulaihat Sani Sha'aibu Zully's Kitchen zan gabatar. A cikin shirin namu na yau zan koya mana yadda ake pancake. Ina fatan uwar gida kina tare da ni. Idan za mu yi pancake muna buƙatar abubuwa kamar haka: fulawa kofi ɗaya, ƙwai guda 4, suga rabin kofi, hodar cincin cokali 1, vanilla cokalin shan shayi guda 1, zuma sai man gyaɗa za mu yi amfani da shi a wajen suya. Da farko uwar gida za ta samu mazubi mai kyau ta fasa ƙwanta a ciki, sannan sai ta ɗauko vanilla da suga da hodar cincin ɗinta ta zuba a ciki. Idan ba ku manta ba a baya za mu yi amfani da vanilla cokali 1 na shan shayi, sai kuma hodar cincin ita ma cokali 1 na shan shayi. Idan kin haɗa su gaba ɗaya za ki haɗa su ne na tsawon minti 2 zuwa 3 saboda a samu sugan ya narke. Sannan sai ki ɗauko fulawar ki zuba a ciki, ki dama ta. Bayan kin tabbatar sun haɗe jikinsu za ki gan shi kamar kwaɓin fanke, sai dai suna da bambanci saboda shi fanke da ruwa ake kwaɓinsa. Shi kuma pancake ana amfani da ƙwai ne a wajen kwaɓinsa. Bayan kin gama kin tabbatar kin haɗa komai, sai ki ɗauko kaskon suyarki ki ɗora a kan wuta. Idan ya ɗan yi zafi sai ki zuba mai. Bayan kin gama kin tabbatar kin haɗa komai, sai ki ɗauko kaskonki ki ɗora a kan wuta. Idan ya yi zafi za ki ɗauko mai kina zubawa kaɗan-kaɗan, sai ki dinga ɗebo ƙullinki kina zuba. Za ki dinga soya shi kamar wainar fulawa. Amma a wajen suyar ba a son a cika wuta saboda a samu ko ina ya soyu. Da mai buƙata tana iya zuba gishiri ɗan kaɗan a cikin kwaɓin. Idan ya soyu ana ci da zuma. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, kuma ina fatan uwar gida ta ji daɗin kasancewa da ni, sannan kuma za ta gwada nata a gida. Ku ci gaba da kasancewa da ni Zulaihat Sani Sha'aibu Zully's Kitchen a cikin wannan tashar tamu mai albarka, daular nishaɗi, inda zan ci gaba da kawo muku girkuna daban-daban namu har ma da na ƙasashen ƙetare. Ina mana fatan alkhairi.